Da aka ji da hakuri Mariya. Ka zaka bana wanda ka kashe ni? Wani matsala ka sa kanka wannan karin? Na yi maka alkawari Fahad, wallahi kai ne next. They have awakened the beast in me. What do I get for you? Vengeance. I hope there will be no more loss of lives. It's getting messier by the day. To wallahi lokaci yayi nan kare jini bari jini. Are you scared? In wani abu ya samu mahaifina, wallahi sai na yi gutsu da kai. You back too much. Kai cizo mana. Lokaci yayi za mu fito musu da yanayin yadda muke mu'amalar namu. An kashe iyayen Nadia.